jama'a barkamu da warhaka, barkamu da kasance da wannan tashar na Wonderland TV. Sunana Awwal Usha. Idan kuna biye da mu za ku ji yadda za mu tattauna game da wannan matsalar da ake fama da shi a jihar Adamawa, wato 'yan shila, musamman ma yadda al'amarin ya addabi mutanen da ke cikin garin Jimeta a fadar jihar Adamawa. Ku biyo mu domin ganin yadda shi za ta kasance. Matsala ta yara 'yan shila abu ne da ya samo asali a shekaru 4 da suka wuce, mu ce zuwa na 5 yanzu, wanda da ba 'yan shila aka san su ba. Da lokacin da ake mashin mai taya biyu, ƙusa, 'yan buga ƙusa ake ce musu, aka buga mutum ƙusa a ƙwace mashin. Su ɗin ne suka converting kansu, ko in ce iyayen gidansu suka training wasu daga cikin matasa masu shaye-shaye, suka ƙirƙiro maganar shila, fitowar keke napep, amma sun yi ƙaurin suna shekara 4 da ya wuce zuwa yanzu. Sunana Abubakar Sadiq. Malam Abubakar Sadiq, kai ma'aikacin keke napep ne. To ya kake gani 'yan shila yadda suke amfani da napep suke dan cucin mutane, su karbi wayoyi, wani lokaci har kisa ma ake, ya abun yana affecting ne? Gaskiya abun da gashi ba daɗi, amma gaskiya musamman yanzu magana 'yan shila dai gaskiya abun yana shafa, saboda idan muka zo ɗaukan mutane yanzu dai musamman suka ganka da ko ƙananan kaya haka, sai ka ga mutum yana shakka ko iya ganka da fasinja, sun fi so suna ga mashin ma empty. Yanzu mutum idan ya tare ka ya ga kana tare da wani, sai tsammani ko bakin ku haɗe ne, abin da gaskiya na kawo mana cikas, matsala ne. To yanzu su 'yan shilan suna da wani alama da mutum zai iya gane su da shi? Alaman nasu dai gaskiya babu, dan suna sagewa. Idan mutum yana tunanin kayan sawa ne, ba irin kayan da ba sa sa. Gaskiya batun ƙona abun hawa ko mutum, wannan ba maslaha bane. Ba maslaha bane gaskiya, da abun nan ba zai, dan nan gaba kada zai haifar da wani matsala. Dan me yanzu abun nan da kake gani a ƙona mutum, dan ko ba addinin da ma yace a ƙona mutum ko a masa hukunci da wuta, dan haka bai dace ba gaskiya, ni ana fahimta ba. Kwarai da gaskiya abun yana shafo mu, saboda mu mun rike wannan sana'a da hannu biyu, muna aiki. Akwai wasu kuma bara gurbi, su ba aiki bane a gaban su kawai su hau mashin su je su yi ta'addancin su karbi wayoyin mutane, su sare mutane, su kwace kudaden su da sauransu. To mu abun yana dame mu, kuma gwamnati gaskiya tana ɗaukar mataki a kansu. Nan kama su ma mutane ba sa bari, saboda menene abin da yasa, idan suka yi wannan ta'addancin ana zuwa ne a cewa mutane, ana zuwa ne a ta'allaka abu akan mu 'yan keke napep, kuma bayan mu muna da kungiya, muna da lasis namu, muna da unit namu. Gwamnati ta mai da hankali, wannan aiki sana'a da muke ya ɗauke ma matasa da yawa zaman banza da kashe wando. Mu da muke wannan aiki a wannan jiha ba za mu iya mu irga, ba za mu iya mu kirgu ba, saboda muna da yawa. Saboda haka wannan bara gurbi da suke cikin mu 'yan kalilan ne, ya kamata kuma a hukunta su, an kama su, a nuna ma duniya ga irin hukuncin da aka yi musu, ba wai in an kama su mun ji labari an kama su kwana 2 a sike. To da haka ne kan suna dan kawo miskila kan har ga Allah, don sun dan addabi jama'a, amma sai dai har ga Allah irin hukuncin da ake musu nan bai kamata ba, saboda hukuncin ya yi tsanani da yawa. To kai ba ka gani su ma idan suka samu dama suna cakawa mutane wuka har su kashe mutum kuma su karbi abin shi? Haka suna yi kan, amma kuma bisa ga doka bai kamata ce da an kama mai laifi sai a ce a kashe shi ba. Ya kamata a ce a mika hukuma ne ya san right yadda zai doka zai masa hukunci. To iyakaci abin da suke karba daga wayoyi ne ko suke karba, ko har da wasu abubuwan da kake, ko mashin din ma suna iya karba? To su dai yawanci sun fi kwarewa ta gefen wayoyi da kuɗi, fisga dai hakan nan, ba su fi kwarewa ta gefen kwatan mashina ba har ga Allah. Yawanci dai su sun fi kwarewa ta gefen fisgal, kamar kuɗi ko waya ko wani abu dai naka mai amfani mai dan daraja, su iya fisge shi ne lokaci daya. To wannan kuma gaskiya kai bayani, sakacin da ake samu kenan a kasan nan. Wannan kuma sakacin ya shafi kungiyar doka ne, ba su yi, su za ma'aikatan kuma sukan yi kuskure wajen irin wannan, sai su karbi cin hanci sai su sake su. Amma da ana gargame su ma kaɗai da ya ishe su, don in an gargame su ba su fito ba, wasu za su ji tsoron yi, don in sun tafi ba za su fito ba. Amma inda ake fuskantar matsala shine inda idan an kai su an je an ba da bribe, wato cin hanci kenan, aka iya sake su nan da kwana 1-2 sai mu gan suna yawa gari. Gaskiya wannan al'amari
akwai abin dubawa a ciki, domin wannan hakki ne na gwamnati wanda ya kamata ta duba domin tallafawa hakkin al'umma yana kanta. Kuma yawanci ɗan matsalolin da muke fuskanta za ka ga an kama ɗan shilan, in an kwana biyu sai ka gan shi a waje. Wato kamar gwamnati ba ta ɗaukan mataki ƙwaƙƙwara a kansu ne, ko kuma a'a sun so su fi ƙarfin gwamnatin ne, ko menene abin mu ma ba mu gane ba. Domin waɗannan yara gaskiya suna cutar da mutane, kuma suna zaluntar da mutane, kuma suna ba wa mutane wahala. Kuma ya kamata a ce lallai gwamnati ta tsaya ta dage ta ba da himma a kansu. Don ya kai da in sun ƙwace wayan mutum za su ƙwata su gudu, amma suna iya ƙwata su tsaya. Kullum suna canja salo na yanda za su zalunci mutum, su zalunci mata, har ya kai za su iya ɗaukan makami su buga wa mutum ya mutu har lahira akan hakkinsa. Sannan kuma ya kai suna iya su riƙe ka, su ƙwace ka, su tsaya a sake koranka ka tafi. Sun daina su ƙwata haka kawai ma sai sun yi wa mutum illa. To hakan yanzu ya ja yawanci sai ka ga idan aka kama su kuma akan duka a kashe su har a ƙona da mashina. Kana ga wannan matakin da mutane suke ɗauka ya yi daidai? A'a, bai yi daidai ba, domin Allah ya hana ɗan adam ya yi hukuncin kisa mutum. Akwai hukuncin kisa yanda ya zo a Ƙur'ani, da kuma yanda Allah ya nuna mana a yi hukunci na kisa, amma akwai hanyoyinsu. To bai kamata mutane su ɗauki hukunci na kisa ba. Amma dan an kama su, an ɗan lakaɗa su sun yi laushi, an danƙa su a hannun hukuma, to hukuma ita ce take da hakkin ɗaukan mataki a kansu. In ta ɗauki mataki, in dai ta ɗauki mataki ƙwaƙƙwara, to in Allah ya so ya yarda za mu ringa samun sauƙi. Amma a kama su kwana biyu uku an sake su, sun ga wanda ya kama su suna harinsa kullum, ana wasan ɓera da su, sun gane wanda ya nuna su, sun gane wanda ya dake su, sun bi ka gida sun sake harinka. Kaga dole ne ya sa mutane suke in sun kama su su ɗauki wannan mataki na yanda in sun kashe ko sun ƙona ba za su tana za ka dawo ka same su ba. Amma in dai har a ce in an kama su ana musu hukunci daidai da laifinsu, ko a ɗaura mutum ya je ya ga ya yi shekaru da yawa yana gidan yari, ko a ajiye shi, ko a yi masa hukuncin da shi kanshi in ya dawo zai yi nadama ya sani cewa lallai abin da ya yi kuskure, to daban da za mu ringa samun sauƙi. So a yanzu abin ya sake tasowansa ya danganci watakila matakan da aka ɗauka na farko ɗin an yi sassauci. So shi yasa suka sake bullo da wani hanyoyi. Don a lokacin ba zan manta ba da aka ɗauki matakin ganin suna da wani irin shiga da suke, daga ka gansu za ka gane su. To sai suka ɓadda kama, suna shiga har da hula, shiga na kamala, amma kuma suna da makamai a jikinsu da suke aikata wannan laifi. Duka muka yi wannan bincike, muka sanar da gwamnati, shi ma aka ɗau mataki. To yanzu farfaɗowansu mun sake sanar da gwamnati, don mun yi mitin da jami'an tsaro daban-daban da ita gwamnati, wanda a yanzu haka gwamnati ta kafa kwamiti, wanda kwamitin nan akwai kwamishinoni a ciki, akwai Attorney General a ciki, wurin yadda za a tsabtace wannan sana'a na harkan sifiri gaba ɗaya a jihar Adamawa. Domin tunda ta hanyar sifili ɗin ake amfani da shi a aikata waɗannan laifuka, yanzu haka suna kan aiki a kai. Kusan zan iya cewa yana daga cikin matakan da ake ɗauka, wanda ba mu san yaushe za a kammala ba. To a maganin cewa rashin fitowa da tsare-tsaren gwamnati akan matakan da ya kamata su ɗauka, shi ya kawo ga al'umma ba za su jira, kuma ba su san wani mataki gwamnati take ɗauka, tunda ba fitowa ta yi ta sanar da ga matakan da muke ɗauka ba. Dole shirun da gwamnati ta yi, mu a ƙungiyance mun sani tunda an kira mu an kafa kwamiti, to amma jama'a ba su sani ba, tunda ba mu ga menene tsare-tsaren da aka fitar ba wani abu a ƙasa. Sai dai lokacin da sabon commissioner of police ya zo, mun ga ya naɗa wasu sabbin anti-shila squad. So zuwansa dai bai jima ba, amma kuma ga abin yana kasancewa, to ban san wani irin aiki anti-shila squad ɗin suke ba. Jinkiri na bayani daga gwamnati cewa ga irin matakan da muke ɗauka wurin daƙile waɗannan abubuwa da suke faru na jungle justice ko kuma aikata wannan shilanci, shi ya kai ga, da kuma rashin jami'an tsaro a kusa, shi ya kawo jungle justice ɗin ake yin nasararsa. So abu ne wanda ya zama wajibi a sake tantance masu sana'a, a san su waye asalin masu sana'a ɗin. Daga shi kansa wanda ya mallaki mashin ɗin, kai daga ma union ɗin,
union din a tantance ta, a tantance ona wanda ya mallaki mashin din, a kuma tantance wanda yake jan mashin din. Hakan zai taimaka wa jami'an tsaro sauƙin gane wane ne mai sana'an, wane ne ba mai sana'an ba yake amfani da shi wurin aikata laifi. To duka abubuwa guda biyu nan kowanne zai iya faruwa. Akwai wanda ya riga ya yi ƙauri ya yi nisa, ko ka bashi sana'a ba zai yi ba, ba zai riƙe ba. Don shi in ba ya cuci mutane ya zalunce su ɗin nan ba, dolen shi ne zai rayu a kai. Akwai waɗanda kuma in ka duba su za ka gan su ƙanana ne ba su yi ƙwari ba. To idan iyayensu da 'yan uwansu suka haɗa da addu'a a ɗan sama musu abubuwan yi, ma'ana gwamnati ta ɗan kawo wata sana'a wadda an ba su za su ringa benefitin suna samun abin da za su ci har su tallafa wa 'yan uwansu, to kaga za a samu sauƙi. Su kuma manyan waɗanda sun riga sun shahara, domin da kake ganin su nan suna da shugabanni, suna da wanda suke ɗaure musu gindi, suna da wanda ko an kulle su suna iya su fitar da su su yi belin su akai. To idan har mun samu irin taimako daga gwamnati, idan aka duba su waye manyan su, to in an kama su ɗin ya zamanto su an killace su an ajiye su, ba za a fitar da su ba har lokacin da za a ce an manta da an yi yayin shila. Domin in an yi haka to muna iya samun sauƙi, amma an kama an saki an tafi, kaga gaskiya an je gaba an warware ta baya ne. Su manyan nan za su ci gaba da koyarwa da sauran ƙanana waɗanda ba su da wayo, ko kuma su samu irin wanda ba su da iyaye ko marayu wanda ba su da wanda zai musu faɗa. Dole a ɗora ka akan wannan tafarki, hanya mara kyau, kai kuma dole saboda baka san kowa ba wanda zai ma faɗa, dole ka ɗauka. Amma an killace ka, to can za ka je ka ƙarata da gwamnati. Ƙananan kuma waɗanda an san cewa ba su yi zurfi da abun ba, sai gwamnati ta nemi hanya da za ta tallafa musu, a ba su ɗan ƙananun sana'o'i, in makaranta ya kamata a mai da su ɗan hanyoyi dai wanda kamar mu za mu iya ba ma 'ya'yanmu tarbiyya mai kyau. To gwamnati tana ƙoƙari wajen wannan. To don Allah roƙon da muke yi ma gwamnatin akan haka, duk waɗanda suke shilan nan za ka samu suna da iyaye, 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne, ƙannenmu da yayinmu, shugabannin nasu kuma su ma za ka samu yayinmu da sauransu ne, tunda duk al'umma ce, mutane wuri ɗaya. To babu wanda baya ciki. So amma gwamnati in ta taimaka ta tsaya a shawarar da nake bayarwa nan, in Allah ya yarda za a ringa samun sauƙi. Kuma in an same su, duk wanda ya yi abun ba daidai ba a masa hukunci daidai da laifinsa, to sai ka ga muna samun sauƙi. Amma in ana kashewa bai yi ba, idan gwamnati tana kamawa tana saki shi ma bai yi ba. To masu kallon mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan rahoton. Ku kasance da Wandalan TV domin ganin shirye-shirye masu inganci.